Nan ka to tunda ka riga ka sai gona ai gidana da kenan. Kudin gona shi na aka ba kuɗi. Gona ba tafi gidan. Gida kai aka ba kuɗi. Saboda haka kowanne da kuɗin da ya karɓa kuma ya zama mallaki na. Mai rau. Zaki biya ran nan ko zaki bi ni mu tafi? A'a ba gani ina tare da kai. To alhamdulillah Allah ya miki albarka. Tabi ka haɗa mai ce. Kuma Allah ya wadawan wannan hari naku. Amma in ma ta bi mu ma mu wahala za ta yi mana. Wara ma ta bi ka. Allah ya haɗa ku da gaman kutu. Amin. Tunda kuka yi min haka ina fatan Allah ya haɗa ku da gaman ku. Ai baba muna godiya sai yanzu muka gane ma kana ƙaunar mu. Ƙwarai da gaske. Yayan mu da kana baki kamsilan garin nan ya kira shi ya bai kyautar zindime miyan mota. Katuwa ma. Da haka mu ma yanzu kana mana wannan mu mun san tafiyar mu ta zo. Insha Allah za ku haɗu da kansilan kowa ban Allah yadda. Ai da kuna gwamnan fita da jirgin ƙasa za ku yi karo. Zai taho a guje ku yi karo da shi. Saudiya za mu tafi kawai. Saudiya za mu tafi kawai. Ƙwarai da gaske na biya ina tare da kai. Kai kuma ƙaryar rashin lafiya ruwa za ka faɗa insha Allah. Ruwan alkhairi ba ba? Allah yadda ai mu wannan addu'a da kai mana ta Allah ya tsine mana. Dim za ka faɗa ruwa insha Allah. Inuwar ka alkhairi take zama ba. Allah yadda kuma sai mun ga ci gaba. Za ku ga ci gaba a ruwa ba. Za ka ga ci gaba a ruwa kai kuma za ka ga ci gaba a digar jirgi. Ku je. Baba wancan hangen babban yayan namu da muke gani ai alkhairi ne. Mu Allah ya haɗa mu da shi. Mai na ɗauki ka hannun mu tafi. Mu je. Za ku ba ku haɗu da kansilan kowa ba da jirgi za ka haɗu kai. Lokacin ya alƙon Ku tafi. Ku ji. Ɗan kai da ɗaya ga gida.